Wannan rayuwa, mu duba wannan rayuwa. Wannan rayuwa, mu duba wannan rayuwa. Duba halin da ƙasata take ciki Najeriya. Duba halin da ƙasata take ciki Najeriya. Ana ta kashe rayuka babu kakkautawa. Ana ta kashe rayuka babu kakkautawa. Babu inda ake in ba arewa ba gidana. Babu inda ake in ba arewa ba garina. Ƙananan yara gare mu su ne masoya. Kananan yara gare mu su ne magoya. Su masu dai mu ɓoye su domin canjin maraya. Ya Allah sarki ne roƙo ka ba su kariya. Talaka ba shi da aiki sana'arsa kenan noma. Kuma yi zaɓe ne domin tunanin makoma. Samu tsaro zai murna ya sami dama. Amma babu tsaron ba komai ba wata makama. Wannan rayuwa, mu duba wannan rayuwa. Wannan rayuwa, mu duba wannan rayuwa. Allah sarki uwa ta fi kowa san 'ya'yanta. Za a kashe ta, a kashe su cikin ƙasata. Wayyo, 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 wayyo. Ai Allah kana kwance cikin gida za a bi ka. A kwashe komai naka, a ɗauke duka 'yan wanka har ma da dukiyoyinka. Tun ana kuka an daina ma. Ya Allah kana sane ka sauya mana. Ya Allah kana sane